santa ni ne ranar da ban santa ba. Farkon labari na nema soyayya ce gaba. Na santa mini ranar da ban santa ba. Masoyiyata gare ta kamar jinjiri nake, da ta ji ta san da ita nake, da sauri za ta taho domin ta duba ya nake, da ta ga na yi murmushi ta san zolayya nake. Wace ta fari in ba ke ba, in ba ke ba, in ci amanar ki in nai hakan ban kyauta wa kaina ba. Da salon magana ne kake kwankwasa kofata, da salon zancen ka ne nake gane tafiyata. Mai masoya da yawa, mai azanci a fahimta ta. Saƙonnin mata in na gani na kaɗa hantata. Farkon labarin ya gini ne sanadi na bukatata. Babu abun kallo ga hali mara kyau nan miji da jan baki. Kar kai kage ko shiri, soyayya ba a mata gori. Indai ka yi jira ranar ramuwa za ta zo. Duka mai so zai so a so shi, soyayya tafi kyau da kishi. In ba ka kishin budurwar ka lallai zana zo. Karfin sowa ne harsashi, ko daga nesa a cillo mashi. Duka masoyi na jure wahala ta ɗan uba.